zamanin su gaskiya ai ni bazan yi mamaki ba kai ai ai bazan yi mamaki ba idan alƙalin tarbiyyar da ka ba yarinyan nan amma ta mutu dinga bijirin to ya zan yi Allah kulkulle ni ka kaina kamar tsohon gabo kore kuwa ai tangon da ka gani kai ne da tankare ni sosai wuri ne ina yawo ba wanda ce wallahi dalilin ma askin da zaka min yau da za a samu rana amma na fasa zan da ni to a amma kuma da ne wani tunanin da gaskiya na kawai je kama askin biya kai na tunani to ba matsala ba sai ai ina ga ma eh amma ai dole dole da ga ma ma tankwal ai sarkin aska in ka kama kan mutum sai ka tan yanzu ka san mene a a magana ya ta na dawo kai Kalau kita tak mungkin nak kumana mana jauh kini. Magana kita cina dah okey, dah kembali dah tegi dah mici tak kuaya. Wang kita kau kau nak nak cina? La ilah ilah tidak mahu. What?